alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan YouTube channel tamu mai albarka, wadda ta saba kawo muku bayanai da yadda za ku samu kuɗi a online cikin sauƙi da wasu bayanai da update na cryptocurrency. To kamar kullum dai yau ma muna tafi da wani sabon platform ko in ce sabon website, wanda shi wannan website ɗin gaskiya very simple ne shi ma. A kullum za ka dinga yin survey ne, za ka ɗan amsa tambayoyi. In ka amsa tambayoyin daidai za su baka naira 100, in kuma kai wrong ya danganta da wrong ɗin da kai 54, 50, 30, 20. Sannan duk mutum ɗaya idan ka yi inviting za su baka naira 500. Duk mutum ɗaya in ka yi inviting za su baka 500, kuma za ka iya tura shi through account ɗinka, sannan za ka iya siyan kati da shi. To ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu zan nuna muku yadda ake cikewa. Sannan kuma ɗan uwa, kafin mu shiga ciki, ina roƙonka idan wannan ne farkon zuwan ka YouTube channel ɗin nan, da ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, sannan ka danna all, kai mana sharing saboda yan uwa su amfana. Ta haka ne yadda idan mun ɗaura sabon bidiyo YouTube za ta sanar da kai. To yanzu mu shiga cikin aikin. Kar ka manta, naka link ɗin yana a description ne, mu kuma namu link ɗin yana a WhatsApp. Don haka yanzu gashi mu za mu shiga cikin namu link ɗin. Kasantar ni ina da account ne, don haka zan nuna muku account ɗin sannan in shiga in buɗe wani a gaban ku gani. To game da kuke gani, gashi za ku ga wannan account ina ne. Gashi yadda kuke gani na yi reward, ina da reward naira 54. Sannan za ku ga bani da referral ko ɗaya, don haka yanzu zan yi log out in je in buɗe wani sabo ku gani. Don haka zan danna mu sai in yi log out. To nan in ya kawo maka nan farko, in ka shiga link ɗin inda zai kawo ka kenan. Don haka sai ka sa Gmail ɗinka, Gmail address. Don haka ni zan sa wannan shine, ban yi amfani da shi ba. Sai ka zaɓi username, zan sa Sadiq. Sai ka sa number wayarka. Da haka sai referral code, zan je in koma can ɗauko referral code ɗin da ranar kwafo shi. Da haka gashi zan kwafo referral code saka. Kai in ka tashi already code ɗin a jiki za ka gani. Ni saboda ina so in buɗe wani ne, shi yasa zan saka wani. Don haka sai in yi submitting. Yanzu gashi nan danna next. Don haka gashi na yi next. Na haka to za su ce ka zaɓi state. Na haka sai ka danna kibiyan nan ka zaɓi state ɗin da kake. Ina Kano ne, sai ka zaɓi local government a Kano. Zan zaɓi Gwale. Gaya na saka, zan zaɓi Gwale. Sai ka zaɓi city ɗinka. Kawai barin sa Kano ba, sai na sa gashi kawai na sa Kano. Da haka sai ka danna next. Sai ka danna agree, sai ka danna submit. Da haka nan zai ce maka ka rubuta password. Don haka za mu ƙirƙiri password yanzu, sai mu rubuta wanda ba za ka manta da shi ba. Sai mu danna submit. Yana cin password ɗin yanzu bai yi matching ba. Don haka tunda na on
kawai tunda na bari saka wani password, ina da copy ɗin wani password bari saka shi. Da haka sai in danna submit yanzu. Yanzu na sa password ɗin sun ce ba zai yi ba. Ana son password ɗin ya zama dogo ne, don haka bari in je cikin a rubuta password, bari in je in copy na password. Bari in copy password. Lady, go! Gashi na yi copy na password, don haka zan zo in yi pasting ɗinsa, nan ma zan yi pasting ɗinsa, sai in danna submit. Don haka gashi sai ga danna save. To yanzu zai ce ya tura saƙo cikin wannan Gmail ɗin, don haka sai ka je cikin Gmail ka tabbatar. Yanzu gashi za mu koma cikin Gmail ɗinmu, gashi mun shiga cikin Gmail. Haka za mu koma cikin wancan Gmail ɗin, Abubakar Sadiq. To gashi nan sun turo mana yanzu, don haka za mu shiga sai ka verify. Yanzu idan ka shigo nan wajen za ka danna, da za ka ma sun sa hello Sadiq Sadiq, this is the link to verify your account. Wannan shi za ka danna, bulo ɗin nan. Gashi yanzu mun danna. Da haka yanzu ya sa mana already, da haka za ka iya shiga ta nan kai login, amma mu bari mu koma ta can kawai mu shiga. Mu ma za mu dawo nan sama ne mu danna login mu shiga. Da haka kawai sai mu danna login. Okay. Da haka za mu canza, za mu mai da username ɗin da muka saka a kai. Don haka kuna gani yanzu gashi na buɗe sabo. Don haka to kamar yadda kuke gani dai gashi na buɗe nan sabon account, za ku ga wancan Sadiq Sadiq, wannan Sadiq Sadiq, wancan Abubakar Sadiq, kuma za ku ga ba point. To da ka shigo nan abin da za ka shine za ka shiga nan wajen, gashi an sa text shopping, naka gashi wani yanzu mun danna. To za ka jira ya kama su ne, za ka guda uku. Na haka ana buƙatar ka natsu sosai. Gashi za ka gansu ga na farko, ga na biyu, ga na uku. In ka ga dama ka amsar da suka tambaye ka danna wrong, in ka ga dama ka bada daidai kuɗin ka dai. Naka gashi za mu danna nan wajen, gashi mun danna shi. Naka za ka danna take sobe ɗin nan, gashi sai ka danna next, sai ka sake danna next. To ga tambaya ta biyu, a yi email. Naka sai ka tsaya ka natsu dai ka amsa su. Dan ni yanzu gwaji nake, don haka ba zan tsaya ka karanta su ba, kawai zan cike ne saboda ku gani da ake cikewa. Kawai in ka ga dama ka bi su, ka saka daidai, in ka ga dama kuma ka saka ba daidai ba. Kasancewa ni ɗazu na yi, shi sa na kamar zan ce na ɗan haddace wani abun a ciki. Yana da yawa gaskiya, wannan kusan guda 20 da wani abu. Don haka sai ku tsaya ku karanta su a hankali. Da haka kana yi kana ba da amsa. In ka ga dama kawai ka kai ba za ka iya ba, to kawai sai
kawai kai ta ja musu duk abin da suka baka, kawai ka zaɓa amsa A B C waye kawai duk abin da ya baka ka saka. To wannan na gama wannan step ɗin sun bani guda 24, don haka gashi na samu wannan 2.4k point na samu. Don haka zan danna earning more reward, don haka ko ka fito baya ko ka danna shi. Yanzu na gama da wannan, don haka zan tafi na biyu. Su na biyun na farko kasancewar sai na bi su ɗaya bayan ɗaya. To yanzu na gama na farko, don haka shi ma na biyun gashi nan za ka zo ka danna wajen da aka sa play now, gashi haka danna shi. Okay, bari mu fito. Ina loading ne, bari mu jira shi ya buɗe. Bari mu koma home sai mu sake shiga ta wajen. To game da kuke gani gashi yanzu tun kan na gama kuna ganin na claim naira 33.33, don haka zan koma in cika shi sauran guda biyu ne. Okay, to game da guda ɗaya suka riga da suka bani, na haka wannan guda ɗayan da na yi har sun bani ma kuɗin, amma a ƙa'ida sai ka yi guda ukun gaba ɗaya. To ni yanzu guda ɗayan nan suka bani, da na gama musu guda 24 nan za ka ga wasu 10 ƙasa da wasu 10 ƙasan. Task step guda uku ne dai za ka amsa. Idan ka amsa step guda uku to za ka ga kuɗinka a nan. Sannan in za ka yi inviting za ka yi ƙasa ne haka, za ka ga an sa invite a friend, gashi nan kamar da kuke gani. Gashi nan, don haka sai ka danna shi. Gashi ga link ɗinka, don haka za ka copy link ɗinka haka, kuma ya sa copy. Sannan duk mutumin da ka tura link, wannan sai ka nuna masa wannan abin yayi, ko ka tura masa wannan bidiyon yayi. Saboda idan ka invite ɗin mutum bai yi wannan ba, za ka gan shi a referral ɗinka pending. Na haka mu yanzu nan mun yi success. In mutum har yayi ma kuɗinsa su zo nan, to komai na shi ne. In ya kai har ya gama wannan abin da ya ba su ba shi kuɗi a nan mutum ba. Na haka mu za mu log out yanzu, mu koma wancan account mu ga abin da muka yi na nan yayi. Na haka za mu log out, ga wancan account ɗin ya hau. Na haka okay, ba wannan bane, bari mu canza suna. Gashi mun shigo, bari mu gani. To kuma da kuke gani gashi nan za ku ga sun sa mana one referral. Gani gashi nan mun yi referral. Haka duk mutum ɗaya suka ce za su bada naira 500. Bari mu refresh ɗin shi, mu duba mu gani. Okay, to yanzu bari mu danna claim mu gani. To mu dai yanzu gashi mun yi, kuma yayi one referral ɗin ya zo, sai dai ina ganin ko matsalar network ne, amma kana yi already
za ka ga ribar ɗinka ta hau. To wannan shine ƙarshen bidiyon. Duk wani wanda bai gane wani abun ba yana iya min magana ta comment. Zan ajiye link na WhatsApp group da Telegram, saboda haka in ma akwai wani ƙarin bayani ko update za ku iya samu. Mun gode.